sai mun ɗau dukkan mataki akan jinin waɗanda aka kashe, inji Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Sanin kanku ne dai jama'a, ana yin ta'addanci akan al'ummar musulmi musamman a arewacin Najeriya kuma ba wani mataki da ake ɗauka. Amma dai shehun malami Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya ce sai sun bi kadin jinin waɗanda aka kashe, musamman 'yan ɗariƙar Tijjaniya waɗanda suka je zikirin Juma'a aka kashe su a Jos. Kafin mu bayyana muku wannan bidiyo na shehun malamin yana wannan bayanin, ku daure ku danna mana alamar likin, sannan idan wannan ne farkon zuwanka wannan tasha tamu mai albarka, ka daure ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa, domin ta haka ne za mu ci gaba da kawo muku irin shirye-shiryen da kuke da bukata. Sanin kanku ne dai, abubuwa sun faru marasa daɗin ji a arewacin Najeriya kashi-kashi, kama daga kan Boko Haram, kidnapping da sauran faɗace-faɗace waɗanda ba a buƙatar maimaituwarsu. Sanin kanku ne, al'ummar a ƙididdigar da aka yi, al'umma mafi yawa a Najeriya su ne musulmai, musamman idan ka duba arewacin Najeriya, adadin musulman da suke yankin arewacin Najeriya su ne mafi rinjaye a ƙasar baki ɗaya. Amma duk da haka dai, musulmi a Najeriya ya kasance tamkar 'yan bora saboda irin cin kashin da ake wa addinin musuluncin. Wai a ce yau musulmai aka tare har mutum 25 zuwa 30 aka yi musu yankan rago, kuma kiristoci ne a jihar Jos suka yi wannan abu, amma babu wani abu da muke tunanin za a yi, saboda an sha yi wa musulmai irin wannan kisan gilla, sai a ce za a ɗau mataki kuma babu abin da aka ɗauka. Yanzu dai za mu nuna muku bidiyon shehun malami wanda almajiransa aka ɗauke, ya bayyana cewar za su ɗau dukkan matakin da ya dace, saboda an sha musu irin wannan abu kuma ba za su bari ba. Ku jira dai ku ga wannan bidiyo, yanzu za mu sanya muku shi, domin kuma idan kuka saurare shi har zuwa ƙarshe ku yi comment, ku faɗi ra'ayinku da abin da kuke ganin yana muku ciwo, domin idan kuka yi comment ɗin, gwamnati za ta tabbatar da cewar wannan fa abu da ake yi an fara kai al'ummar musulmi bango, saboda san zaman lafiya da al'ummar musulmi suke da shi ake musu irin wannan abu, ko kuma ya aka yi. Sa'annan bayan wannan za ku ga Sheikh Isa Ali Fantami ya kai wa shehun malamin ziyara har can garin Bauchi, da kuma jaje akan musulman da aka kashe, saboda abinda wannan malami ya yi na ɗaukar kafa ya je ya mai jaje na irin al'ummar da aka kashe musulmai, kisa na rashin imani da kiristoci na Jos suka yi, wanda aka wallafa hotuna a shafin Instagram waɗanda suka bayyana wannan alhini da shehun malami Sheikh Isa Ali Fantami ya kuma tattaki ya je ya mai jaje. Yanzu dai bidiyon da shehun malami Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya faɗi kakkausar maganar nan, ya kamata duk wani musulmi ya kalla kuma ya sa a ransa tabbas duk abin da ya kamata addinin musulunci ya tanadar za a gaggauta ɗaukar mataki, domin an daina taɓa al'ummar musulmai, sauran musulmai su zauna su yi shiru. Ga dai bidiyon nan ku kalla, sannan ku yi comment, ku faɗi abin da kuke ganin ya dace. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan abubuwa an daɗe mu ana yi mana. Masu tafiya zikiri ake tsarewa ana kashewa. Ba za mu yafe ba, ba za mu bari ba, ba za mu shiru ba. Za mu ɗauki dukkan matakai da za a ɗauka wanda shari'a ta yarda da su. Jama'an musulmi muna kiran ba da haƙuri a shiru, kar a ce za a ɗauki hukunci a hannu. A yi haƙuri, muna bin gwamnati har za mu ga inda suka tsaya. Idan wanda suka tsaya din bai mana ba, mu kuma sai mu shiga namu. Kamar malam, me ake fatan ganin gwamnati ta yi a wannan al'amari? Na farko dai
waɗanda aka kashe a biya diyansu, biyan iyalansu, a biya iyalansu diyansu. Na biyu kuma waɗanda aka kama sun yi wannan laifi a hukunta su yadda hukunci ya tabbatar. Su kuma waɗanda suka yi ciwo a ba su diyyar ciwon da suka ji, kuma a ɗauki alkawari irin wannan abu an katse shi kenan, an datse shi kenan, ba zai ga faruwa ba. In ba haka ba, idan gwamnati ta ce ba za ta iya ba, ta bari mana waɗansu su kama su yi. In ta ce ba za ta iya tsare mutane ba, ta bari waɗansu mutane su kama gwamnatin su yi. Amma hakika an ƙure mu, an ƙure mana bakin haƙurinmu, mun faɗa a cikin ladama har mun faɗa a cikin zafin. Ina ɗaukan ka saboda za mu gaya ma duniya abin da ya faru, zaluncin da aka muku, saboda al'umma su sani. Kai mai sunanka? Yusuf sunanka? Isufu Ibrahim. Daga wani gari ka zo? Daga Ondo State. Zuwa ina za ka je? Zuwa Bauchi na je. Zo ka tsaya kai ma. Kun je Bauchi. Kun je Bauchi mene? Mun je ziyara. Mun tada ziyara da zikiri wajen Alhaji Shehin cikon shekara. Na'am. To sai me ya faru kuma? Daga nan za mu kai magana. Za mu dawo nan, za mu bi mu je gida hanyar zuwa gidan mun shigo Pilaton. Daga nan mutane haka nan ko suka tare mu ko suka kama bugun mu. Koma gidan mu zuwa. Suka kone mamu mota. Suka kone mamu mota, suka kakkashe mamu jama'a, ga suna ana ta duba ba san abin da iyaka wanda aka kashe. To shikenan. Ya ku kuka sira. Mu Allah ya tsira da mu, ni ina tafiya na gani wani Bahaushe gara cikin mota ya bude mana ci na tsira da shi. Shikenan. Wannan jinin da yake kafanka me ya faru da shi? Jini a kafanka? Jini a kafa. Wannan gawa dai muna dauka. Har lokacin da aka kawo su asibiti, da wanda suka risu, da wanda ba su risu ba, muna saukar da gawa muna dauka wannan kuma su rauni. Yanzu mutane nawa ne aka samu wanda suka mutu? Wanda suka mutu? Mutanen 25. To Allah ya ji kansu. Amin. Wanda aka gane ba san